بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باترد باتلوك شيبا منا قد ياغا ألا مدوك شي ديكا موانا الرانا تا تلاتا شابيوغا وطن جماد الأولى da zai da safe da muka yi magana akan tijaniya mun ce Rabi'ul Thani kuskure ne 12 ga watan Jumadal Ula hijira na da shekara 1444 wato hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina wacce kuma ta yi daidai da 6 ga watan 12 wato Disamba kenan shekara ta 2022 miladiya kamar yanda aka ga taken wannan karatu shine tsokaci akan maulidin ƙasa na Tijjaniya Amina babban birnin jihar Niger ƴan uwa musulmi su wayannan ƴan Tijjaniya wani sashe ne daga cikin sufaye wani sashe ne daga cikin sufaye su wane ne sufaye wane ne zai ba mu amsa su wane ne sufaye to bari mu ba da dama ga babban malami na addinin musulunci al-imam Jamaluddin Abul Faraj Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullah wanda ya rasu hijira na da shekara 597 Allah madaukaki ya gafarta masa wannan littafin kuwa shine gashi nan a hannunmu talbisu iblis talbisu iblis a cikin shafin sa na 183 za a gani gashi nan mun sanya layi a cikin shafin sa na 183 Ibn al-Jawzi Allah madaukaki ya gafarta masa yace as-sufiyatu min jumlati az-zuhad wa qad dhakarna talbisa iblis ala az-zuhadi illa anna as-sufiyata infaradu 'ani az-zuhadi bi sifatin wa ahwalin وتوسموا بسمات فاحتجنا الى افرادهم بالذكر ابن الجوزي الله مدوكچه غفرتا مسا yake cewa su sufaye da kuke jin sunan su to su ma suna shiga cikin jumullar suna shiga cikin taro na mutanen da suke da'awar zuhudu wayanda suke wato masu gudun duniya yace kuma mun riga mun ambaci talbisi wato cakudawar da iblis yayi ga waɗanda suke zuhad waɗanda suke ainihin gudun duniya yaudara da shedan yayi gare su mun riga mun ambaci haka sai dai fa su sufaye sun keɓanta da wasu sufofi waɗanda suka ɗara su ma'abota zuhudu sun keɓanta da wasu sufofi da wasu halaye kuma sun kamantu da wasu kamance-kamance shi yasa muka buƙatu domin mu ware su da ambato manufa shi yasa muka ware musu wani babi domin mu yi shi mu kadaita sufaye da ambato a cikin wannan babi sai ya ce wattasawufu tariqatun kana ibtida'uha az-zuhd al-kulli yake cewa shi tasawuf shi sufanci a dariqa ce tafarki ne wanda mafararta a duniya shine az-zuhd al-kulli shine a kaurace ma duniya na gabaki daya
ina fata an fahimta shi yasa za a samu sufi yace shi ba abin da yake so ba zai sa riga mai rodo-rodo ba ba zai sa riga wasa take an yi mata aiki ko an yi mata fulawa ko an mata design ba ina fata an fahimta ba zai ci abinci mai dadi ba ba zai sha ruwa da kayan marmari masu dadi ba duka yana kokarin nisantan wa'annan haka kuma ba zai mai ba ba zai sanya tarare a jikinsa ba wata kila wani ba zai wanka ba wai duk yana ganin wannan wai tsoron Allah ne a'a Allah ba lokaci duk bai dora maka wannan ba قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق الله بدك تبي حرم تامك كفتو كسا ريغر كمي أدو كسيلس دنك سادجي اندي كندا أزيك اندى ذاك سيا إنا فاتم فهمت الله دو بي هناك كي هكا با الله بي هناك كتش أبنشن كمي لا بيا با كسا أبسا ما كوي أسويا ما كوي ko ka sa a dafa maka in ka ga dama kana da kuɗi ka sai naman dawi su ko naman zabo ko dukkan abin da kake so almannu wasalwa duka ka sa ai maka ina fata an fahimta duk wannan Allah bai haramta ba to amma wai su saboda gudun duniya sai ya zama na sufaye a farko-farkon lamari ba su kasance ma kwadayi yana damun su ba duk da cewa wayannan sufayen da muke gani a wannan zamanin su kuma sai ya zama na ba haka ba ina fata an fahimta sai ya ga sufi ya shigo ya saba ba tafarkin sufancin nada eh kaga ya sa tufafi kamar sarkin garin su ina fata an fahimta ya hau babban mota mai numfashi wai shine sufi to sufi sufaye na asali na farko salafu a cikin tasawuf magabata a cikin tasawuf na farko ibnul jawzi yake cewa su sun kasance a suna da az-zuhdul kulli ina fata an fahimta Allah madaukake ya gafarta mana gabaki daya sai yake cewa thumma tarakhasa al-muntasibuna ilayha bis-sama' war-ruqas famala ilayhim tullabul akhirah min al-awam lima yadhharunahu min at-tazahhud sa'annan sai sufaye sai suka fara yin ayyuka na waƙe-waƙe da kuma raye-raye to sai kasance ma'abota neman lahira na daga cikin gamagari wanda suke ba ma'abota ilimi ba sai suka karkata zuwa ga sufaye saboda me saboda abin da suke bayyanawa na at-tazahhud na ƙoƙarin gudun duniya ina fata an fahimta sai yace wa mala ilaihim tullabud dunya lima yarawnahu indahum min ar-rahati wal la'ab yake cewa haka kuma wa'anda suke masu neman duniya ne su ma suka karkata suka aminta da sufaye suka karkata zuwa ga sufaye tun a wancan lokacin saboda abin da yake tare da su na hutawa da kuma jin dadi da suke yi da na wasa sai ibnul jawzi Allah madaukake ya gafarta masa yace fala budda min kashfi talbisi iblisa alaihim saboda haka babu makawa fa dole ne sai mun ainihin yayi mun kwaranye gwamutsan da iblis yayi musu ya gwamutsa musu ƙarya da gaskiya ya cakuɗa musu ya rudar da su to dole sai mun yi bayanin nan fi tariqatil qawm a cikin tafarkin mutanen a cikin tafarkin sufancin wala yankashifu dhalika illa bi kashfi asli hadhihi at-tariqa wa furu'iha wa sharhi umuriha wallahu al-muwaffiqu lis-sawab ibn al-jawzi Allah madaukake gafarta masa yake cewa babu makawa sai mun yayi mun kwaranye a wannan talbisi na iblis wannan cakudedeniya da iblis ya cakuda musu ya hada musu kashi akan tafarki irin nasu yake cewa kuma hakan ba zai yiwu ba saraicin sufaye ba zai bayyana ba sai mun bayyane sai mun kwaranye sai mun yayi
asalin wannan dariƙancin sai mun yaye shi mun fito da shi haka kuma sai mun yaye labule daga furu' da kuma rassa na wannan dariƙokin wa sharhi umuriha da kuma yin sharhin lamarran dake cikin sufanci Ibn al-Jawzi yake cewa kuma Allah shine wanda yake datarwa zuwa ga abin da yake daidai to ƴan uwa musulmi mun ji wannan ita ce za ta zama mu ce takaitacciyar muqaddima ko ko mu ce muqaddima ma mai zaman kanta a wajen yin magana da zami akan sufaye a wannan rana ina fata an fahimta kenan malaman musulunci sun dade da sanin sufaye da kuma irin zagon kasa da suke yi kafin mu ci gaba sufaye idan suka zo suna yin bayani suna rudar da mutane suna cewa wai asalin at-tasawuf an samo shi ne wai daga ahlus sufa ahlus sufa sune wayanda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu masauki a masallaci mutun ne zai musulunta yayi hijira daga garin su yazo ya tare wurin annabi sallallahu alaihi wasallama ina fata an fahimta sai ya kasance ba gidan da za a sauke su sai aka sauke su a cikin masallaci anan suke kwana anan suke ci anan suke rayuwar su ina fata an fahimta to sai sufaye su rika cewa wai ai daga nan ne asalin tasawuf to Ibn al-Jawzi Allah madaukaki ya gafarta masa ya bayyana cewa wannan magana sharbajiya ce ba ta da alaka da ilimi ko ta kusa ko ta nesa daga cikin amsar da yake bayarwa a cikin shafi na 155 a cikin wannan littafi na talbisu iblis Allah madaukake gafarta Ibn al-Jawzi yake cewa wa haula'i al-qaum inma qa'adu fil masjidi daruratan kuma ai su ahlus sufa abin sani kadai sun zauna ne a cikin masallaci saboda larura ina fata an fahimta kenan ba wai zabin su bane su tare a masallaci وإنما أكلوا من الصدقة ضرورة كما أبن سني كدي سرق أشن أبن شن صدقة ني من فا سرق أشي ني دك صدقة يزا من باسا دوان مدو غرا باسا دوان إن دلاس شي باسا دوان صوص نا أبن شي سيسي كرق أشن أبن شن صدقة نما ضرورة سبو دا لرورة ني سنبرو جدا جنسو دادوكيو ينسو da iyalansu saboda me saboda su tsira su zo su yi musulunci mai kyau su koyi addinin musulunci a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama kenan suna da lura ba su zo da jarin ko sisin kwabo ba ba su zo da wani guziri ba ina fata an fahimta to kaga larura ce ta sa suka rika cin sadaka malam ya ce saboda haka kada wani sufi ya zo ya ce maka ai ahlus sufa ana ba su sadaka saboda haka ga wata gidauniya nan an fito da ita a wannan maulidin da za a yi a tara wa shehi wani ina fata an fahimta wannan duka cin kuɗin mutane suke yi bi ghairi dibin nafsin mai azali ya ce bi halasta ba ina fata an fahimta yace falamma fataha Allahu ala almuslimin istaghnau an tilka alhal wa kharaju Ibn al-Jawzi yake cewa lokacin da Allah madaukaki yayi budi ga musulmai yasa dukiya ta zo fala-fala musulmai suka wadata sai ce su ma ahlus sufa istaghnau an tilka alhal wa kharaju su ma sai suka wadatu daga wannan halin na kwana a masallaci da cin abincin sadaka a masallaci da ake kawo musu sai ka fita daga cikin wannan suka fita ina fata an fahimta to Allah madaukaki ya datar da mu wayannan mutane da aka ce za su zo wannan garin domin kaddamar da maulidin kasa kamar yanda suke cewa to abu na farko da zamu faɗa mutane ne waɗanda suke mabiya Ahmadu Tijani shi kuma Ahmadu Tijani ya riga ya dora musu wasu aqidu waɗanda suke aqidu ne na kafirci kuma duk wanda yake bibiyar wannan littafi mai suna Zahirul Maani zai ga maganganun Ahmadu Tijani waɗanda suke na kafirci ne karara sannan kuma abin takeici Ahmadu Tijani yace wai ya karbi dariƙar sa ne daga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wa alaikumus salam wa rahmatullah yace wai ya karbi dariƙar sa ne daga wa annabi muhammad
sallallahu alaihi wasallam. In kana ganin cewa ka karbi wata dariqa daga hannun wani shehi, to shi ya karbi dariqar sa ne mai license wai daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine zuki ta malle jama'a, ku ce zuki ta malle. Wannan shine zuki ta malle. Abadu tijari ina kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abadu tijari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu fiye da shekara 1000 da wani abu. Yanzu ke yanda muke magana. Amma a dariqar tijaniya su san halasta cewa zaka iya ganin Annabi har yanzu. To kaga wannan ba wani gibi ne na kafirci, kamar yanda malaman musulunci suke fadi. Allahul musta'an. Ahmadu Tijani ya ce lalle hakika ya karbi wannan dariqa ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka duba Jawahirul Maani mujalladi na 1 shafi na 108 zuwa shafi na 109, Ahmadu Tijani ya ce shi ya karbi dariqar sa ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa ga shafin nan 108 cikin wannan shafin 108 da kuma shafi 109. Gashi nan rubutun an yi shi mutsumutsi saboda kada salafawa su iya karanta, amma Allah madaukaki ya sa alhamdulillah salafawa suna da idan karanta duk wani littafi na kafirci domin su yi bayani akan asallan sa. Dama Ibn al-Jawzi ya ce babu maka an zami magana akan dariqanci, to mu yi magana a cikin usul din su. To kuma wannan usul din su ne, ina fata an fahimta. Yake cewa Ali Harazimi babban almajirin Ahmadu Tijani wanda ya zauna, Ahmadu Tijani ya mai shifta, kun san abin da ake kira shifta, shine abin da ake kira a boko dictation. To wai kawai Ahmadu Tijani ya ce to kai dauko alƙalami, ya dauko duk abin da na faɗa ka faɗa. Shi kuma dan bai da hankali ya zauna yana ta rubuta. Yake cewa wa amma sanadu tariqatil muhammadiyya wa amma sanadi tariqatihi almuhammadiyya fa innahu akhbarana fa qala. Kaga Ali Harazimi ya rawaito daga Ahmadu Tijani, yake cewa akhbarana, kamar yanda sahabi zai ce akhbarana rasulullah. Ina fata an fahimta. To shi ma yanzu Ali Harazimi babban sahaban Shehu Tijani yake cewa fa innahu akhbarana, lalle honorable Shehu Tijari ya bamu labari. Fa qala, yace inna akhadna an mashayikha iddatin radiyallahu anhum, lalle hakika mu mun karbi dariqoqi daga malamai, daga shehinai, shehina masu yawa radiyallahu anhum, Allah ya kare da gare su, inji Shehu Tijani. Fa lam yaqdi Allahu minhum bi tahsil al maqsud, sai kasance Allah madaukaki bai hukunta za mu samu abin da muke nufi ba ta hanyar wayannan shehinan. Yace wa innama sanaduna wastinaduna fi hadha at-tariqi an sayyid al-wujud sallallahu alaihi wa sallam, inji Shehu Tijani al-Kazzab Dajjal. Yace mi abin sani kadai isnadinmu da kuma madogaran mu a cikin wannan dariqa, wato duk abin da kuka ji Shehu Tijani ya faɗa yana bayanin dariqa, to ya karbe shi ne wai kai tsaye daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ta munana. Yace qad qada Allahu bi fathina wa wusulina ala yadayhi wa laysa li ghayrihi min ash-shuyukhi fina tasarrufun wa kafa. Shehu Tijani yake gaya wa Ahli Harazimi, Ali Harazimi yana shifta yana rubutawa, yake cewa Allah madaukaki ya rubuta, ya yanki manufa, Allah madaukaki ya kaddara cewa za mu samu fatahi ne, sa'annan kuma za mu samu kaiwa zuwa ga wannan dariqa ne ta hanyar ta hannun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda haka babu wani shehi da yake da ta cewa akan wannan dariqa ta su ta Tijaniya. Wannan shine rudanin da shedan ya gaya wa Shehu Tijani, shi kuma ya zauna Ali Harazimi da yake tankwali ne ana gaya mai wayannan maganganu na kafirci da fita daga musulunci, shi kuma ya zauna yana rubutawa.
to bari mu fadi daya daga cikin ababan da zamu auna su da ma'auna ta musulunci tunda Shehu Tijjani ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo to zamu ga cewa lalle hakika Shehu Tijjani ba karamin makaryaci bane saboda me abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi shine a kadaita Allah da bauta haka ne ko ba haka bane amma Amadu Tijjani ya ce in ka bautawa ainihin gunki ba kowa ka bautawa ba Allah ka bautawa wannan ba sharri nake mishi ba yana cewa lalle hakika kafirai basu bautawa kowa ba Allah suka bautata mawa a cikin dai wannan bakin littafin wanda yake bayani akan asallai na Tijjaniya mujalladin sa na 1 wato Jawahirul Ma'ani kenan mujalladin sa 1 shafi na 158 zuwa shafi na 159 Amadu Tijjani yake cewa a cikin wannan bakin littafin dake hannunmu cikin shafi na 158 ko zuwa na 159 ga inda magana take ga inda magana Shehu Tijjani take a sararren dalibin sa Amadu Al-Harazimi shi ya zauna ana mai shifta yana rubuta wannan maganganu na kafirci to ba ƙarya zami masa ba yake cewa والمحبة الرابعة العامة وهي للكفار خاصة فإنهم يحبون الله تعالى محبة الألوهية لما هو عليه من كمال الألوهية وعمومها أمر تجاني يكي تشيوا أكوي سويا كسو نبير واندى ألا مدوك تيكي أكوي سويا كسو تهدو manufa daga cikin karkasuwar soyayya akwai soyayya kaso ta hudu wacce Allah madaukaci yake yi sai yake cewa kuma wannan soyayya da Allah yake yi ta keɓanci kafirai sha keɓanci kafirai manufa Allah ya ware wata soyayya ya ba kafirai ku duba wannan ta wannan magana ta daidai da abinda annabin Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama Allah madaukaci baya son kafirai Allah madaukaki baya san azzalimi mafi girman zalunci shine shirka ga Allah amma Amadu Tijjani yace me yace in ka bautawa wani Allah ma Allah ka bauta mawa za mu kai wurin yake cewa domin fasu din suna san Allah madaukaki mahabbatul uluhiyyati suna san Allah so na kadaita Allah da bauta so na me na uluhiyya so na uluhiyya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai so suke yi wa Allah madaukaki so na bauta inji Shehu Tijjani lima huwa alaihi min kamalil uluhiyyati wa umumiha saboda abinda Allah madaukaki yake da shi na me Allah madaukaki yana kan shika ta uluhiyya shika ta cancantar abautata masa inji Shehu Tijjani da kuma gamewarta inji Shehu Tijjani illa annahum mukhtalifuna fi hadhihi almartaba sai dai fa su kafirai suna da bambanci sun sassabawa juna a cikin wannan martaba kenan akwai wanda son da Allah yake masa yafi kololuwa akan na wani na fata an fahimta sai yake cewa me minhum man ahabba Allah ta'ala ma'a ma'rifatihim bi uluhiyyati daga cikin su akwai wanda suke bautawa Allah madaukaki tare da cewa sun san cewa Allah shine ishancanci bauta kal yahudi masalan Shehu Tijjani ce kamar dai a yahudawa na buga maka misali wa minhum man ahabba Allah ta'ala ghalatan minhu bi nisbati aluluhiyyati li ghayrihi daga cikin arna daga cikin kafirai akwai wanda suka so Allah amma sai suka kuskure ta hanyar jingina bauta ga wani Allah illa anna al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum fi tilka al-albas sai dai shi fa Allah shine ya bayyana musu a cikin wayannan ababan da suke bautata mawa zamu je maganar sa ta fito maka fili zamu je maganar sa ta fito maka fili yace likamali uluhiyatihi saboda shikar uluhiyarsa shikar
cancantuwar bautar Allah madaukaki shi yasa wai Allah yake fito musu sai su ganshi a cikin ababan da suke bautata mawa subhanaka hadha buhtanun azim yake cewa fahabuhu wa abaduhu min haythu la yash'urun sai kafirai suka so Allah kuma suka bautawa Allah ta hanyar da basu ma san cewa sun so Allah kuma basu sun bautawa Allah ba tashin hankali wanda ba a sanya masa rana kenan ko yace falawla annahum tajalla lahum fi tilkal albas وجذبهم بذلك التجلي الى محبته الوهيته ما كانوا يلتفتون الى تلك الاوثان ولا ان يلموا بها فضلا عن ان يعبدوها شو تجاني يتي بعدن الله مدوكتي يا بينا مسوبا اشكن وان او اشكن وان غما كابا لسكي بوتا تاما وابا kuma ba dan Allah ne ya janyo su ba dan Allah ne ya janyo su ta hanyar bayyanuwan da yayi a cikin wannan ba kaga kaman yanzu idan kana son ka kama mene ka kama bera in ka zo ka sanya kuli a wurin ko ka sanya daddawa kaga daddawan za ta janyo shi ko za ta yaudare shi ta zo da shi cikin tarkon to wai Allah ne ya bayyana cikin wayannan ababan sai ya zamana bayyanan ne ita ta janyo wayannan kafaran sai suka rika bautata ma wannan ababan wannan wani irin calculation ne Shehu Tijjani Shehu Tijjani ka shagiya ne yake cewa me wai sai wannan bayyana da yayi a jikin wayannan gumakan sai ta jawo su zuwa su bautawa wayannan gumakan yake cewa ba dan haka ba to ai dama ba za su rika ma waiwayawa su kalli wayannan mutum-mutumin ba ko kuma su kalli wayannan gumakan ba kai ba za ma su san cewa akwai wayannan gumakan ba balantana a ce har ma su bautata musu sai ya ce me fahum muhibbuna lillah saboda haka fahum muhibbuna lillah ai su kafirai suna san Allah abiduna lahu kuma suna bautata wa Allah min haifu la yash'urun ta yanda ba su sani ba dan Allah idan wannan ya dace da abinda annabin Allah ya zo da shi annabin sallallahu alaihi wasallama zai miƙe a cikin garin Makka ya ce a daina bautar Lata da Uzza zai ce a daina bautar gumaka a cikin garin Makka zai sa Abu Lahab ya zo ya zage shi saboda ya ce a daina bautar abinda suke bautata mawa kaga ba zai faru ba to ya jama'ar musulmi kun ji wannan fa wannan fandararren mutumin shine ya dora wa wayannan mutane aqidin da suke zuwa gari gari suna yadawa wannan bawa Allah wannan fandararre bai tsaya nan iya nan ba sai da ya fada shin shafin 159 yake cewa fama fa kullu abidin aw sajidin لغير الله في الظاهر فما عبد ولا سجد إلا لله تعالى أمر تجاني يتي دكا واني واند أكا غنسا أزاهري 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 أكا غنسا ينا yin sujada ko kuma yana bautata ma wani Allah ko kuma yana yin sujada ga wani Allah a zahiri yanzu mu masu da'awar tauhidi ina fata an fahimta sai muka zo muka tarar da wani yazo yayi sujada ga dahi da bauchi ina fata an fahimta to mu a zahiri ne muka ga yayi sujada ga dahi da bauchi ina fata an fahimta Shehu Tijjani yake cewa in kaga mutun yazo ya fadi yayi ma wani Allah sujada to fama abada wala sujada illa lillahi ta'ala babu wanda ya bautata mawa babu wanda ya yi wa sujada face Allah kadai Allah madaukaki yayi masa sujadan nan tashin hankali yace me li annahu huwal mutajalli fi tilkal albas saboda Allah madaukaki shine wanda ya bayyana a cikin wannan a jikin wannan abin a jikin wannan dodan duk da yake da rubuce ya ce ba sa bautar dodo amma ai kuna bautar shehuna
to wannan guncin yanzu kenan sa Abu Lahab da sa Abu Jahl da sauran arna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana su abin da suke na bautar gumaka kenan a irin wannan karatun bai kamata a hana su ba ko ba haka ba saboda me saboda ba su bautawa kowa ba face Allah na rantse maka da Allah wannan kafirci ne wanda ko Abu Lahab bai mutu a kansa ba na rantse maka da Allah wannan kafirci ne wanda ko da Abu Jahl zai ji irin sa sai ya ce Allah ya tsarkaka daga wannan magana ta sa saboda me sai Abu Lahab da sai Abu Jahl da sauran arna ba su yi magana wacce take ko rabin rabin wannan magana ba saboda me su suna ganin cewa a bautawa Allah shi kadai shine hankalin su ya kasa dauka shine hankalin su ya kasa dauka suna ganin cewa ai mutane sun yawa ya za a ce yaji na wannan yaji na wannan yaji na wannan kowa yaje kama ya nemi kamun kafa da me da wannan goma kan a rika bautata musu menene dalili illa li yuqarribuna ila Allah zulfa saboda me saboda su kusantar da mu zuwa ga Allah su kai mu kurkusa da Allah kenan ba su bane Allah ina ba ta fahimta Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba jin wani arni a cikin garin Makka ya ce ai wannan gunkin ai latan nan da yake bautata ma ko uzzan nan da yake bautata ma ko manatan nan da yake bautata ma ai shine ma Allah ba Annabi sallallahu alaihi taba jin irin wannan ba a'a abinda suke cewa Allah madaukake yake cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa saboda haka jama'a kun ji abinda ake so a zo a yada muku abu ne wanda yake ya samo asali daga wannan muguwar aqida ta kafirci wacce kafirci ce wanda koda Abu Lahab da Abu Jahl sun ji irin wannan kafirci to ina muku rantsuwa da Allah ina muku rantsuwa da wanda raina yake hannunsa wallahi za su ce Allah ya kare su daga wannan kafircin da ke cikin wannan dariƙa ta wayannan mutane na Tijjaniya da aka ce wai za su zo muku gari su zo siya da zango da wasu shehinai daga Murtaniya ne daga ina ne daga ina ne yadda za su zo wurin yada wannan aqidu na kafirci wayannan shehunai shehunai ne wayanda suke yawo da aqidin da ke cikin littattafan nan na Tijjaniya littattafai na kafirci da sabawa Allah ina fata an fahimta saboda haka muna kira da babban murya ga duk wanda ya ji wannan labari kada ya halarci wannan wuri saboda wuri ne da ake keta hurumin Allah wuri ne da ake ba wani Allah sufofin Allah wuri ne wanda ake budewa yan faira dama su fito su yada waƙoƙin su kwanaki ina cikin kasuwar Mina naji wani ya kunna wata waka da take nuna cewa Barhama ne ubangijin kowa saboda haka duk wani wanda yake kishin musulunci a bisa ilimi to lalle hakika bai ga ta zama ba in dai yana ta cewa to lalle hakika sai ya tsoratar daga wannan taro wannan taro ba abun maraba da shi bane abun bakin ciki ne Allah madaukaki ya saukar mana da damuna Allah madaukaki ya azurta mu da abinci Allah madaukaki ya saukar mana da ni'imomin sa bai kamata a ce mu zama butulu ba mu zamana ba za mu babu abinda za mu mayar da shi sai sabawa Allah da karbar bakoncin wayannan mutane wayanda suke masu yada shirka a duk inda suka sauka masu yada sabawa Allah da sabawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kuma muna kalubalantar su ga baki daya idan sun isa su fito su ga yawa duniya cewa maganan nan da Ahmad Tijani ya fada cewa wanda ya bautata ma wani Allah wanda ya bauta ma gunki
ba kowa ya bauta ma ba, Allah ya bauta ta mawa, wai Allah ne ya tajalli, Allah ne ya bayyana, ya bayyanar da kansa a jikin wannan guncin. Kenan Emmanuel da Peter da Samuel da suke kissing cross, suna gurfana, suna sujada a gaban cross. Kenan ba su ba kafirai bane a cikin wannan maganar. Idan sun daure mu wannan magana gindi ta Shehu Tijjani da kuma sauran maganganun da zamu zo mu karanta, muna kalubalantar su, in sun daure mata gindi su fito su gaya wa mutane cewa su ma akan irin wannan addini suke. In kuma ba haka bane, to su fito su yi raddi ga wannan magana, kuma su wawantar da wanda ya yi ta, su ce ya faɗi maganganu na kafirci, na fita daga musulunci, kuma shi ma baya ma da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa, saboda bai tuba ba a yayin da ya mutu. Ya mutu ne a cikakken zindiki. Shi yasa malaman lajina, Allah madaukaki ya gafarta musu, suka yi hukunci ga wannan dariƙa cewa tana daga cikin mafiya nisa daga tafarkin Allah. Malam Baffa Wotora, Allah ya saka maka da alkhairi, naga kana kallon mu, jazakallahu khairan. A wannan dariƙa tana daga cikin mafiya nisa da kuma ainihin kafirci na daga cikin dariƙoƙi, kama yanda malaman lajina suka yi bayani a cikin mujalladin sa na biyu, kuma Allah madaukaki ya kaddara akwai lokacin da muka karanta shi ma a cikin wani live video haka a cikin ainihin channel dinmu da ke cikin Facebook. Saboda haka muna amfani da wannan dama da Allah ya bamu, da wannan lafiya da Allah ya bamu, muna tawassali, muna amfani da wannan dama, muna tsoratar da musulmi daga kada su halarci irin wannan taro. Ko da fiyota kake sayarwa, kada ka ce ka je kaiwa a wannan taro. Ko da a ce cincin kake sayarwa, kada ka kai a wannan taro, saboda kana ba da taimako ne wurin saba wa Allah, kana ba da taimako ne ga waɗanda suke kawo shirka, suke yaɗa shirka, suke dakon shirka a cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya. Kuma muna yin tawassali da imanin da muka yi wa Allah, da kuma riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da lazimtar tafarkin magabata na ƙware a salafus salih. Muna tawassali da wannan izuwa ga Allah. Allah madaukaki kada ya ba waɗannan mutane tasiri a cikin zukatan ƴan uwanmu waɗanda suke zuwa suna ruɗa, suna gaya musu cewa wai su ma abota dariƙa ce da aka karɓo ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka kuma suke ruɗar bayin Allah, suna gaya musu cewa wai a su dinnan wai su sharifai ne. To idan ku jikocin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma kun gaji abin da yake tare da shi na yin da'awa, to zamu gan ku ne kun fito kun zagi kan sakalinku, kuna yin kira zuwa ga tauhidi, kuna tsoratarwa daga shirka, kuna tsoratarwa daga irin wannan datti, wannan rubabban abu da ke cikin wannan littafi, da kuma ire-irensa na daga cikin littattafai na sufanci waɗanda suke maƙil da kafirci. Wajazakum khairan ya Sheikh Al-Fadil, hayyakum Allah. Saboda haka lalle haƙiƙa wannan ɗariƙa tana cike da kafirci. Babu wani abu da za a zo a yaudare ku wai na san Allah ko na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda jagoranta ya riga ya gaya maka cewa wanda ya bauta wa tsumburbura ko wanda ya bauta wa wani gunci, duka ba kowa ya bauta wa ba sai Allah. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan tafarki ne na kafirci, bai da alaka da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.